in farin jini kake so, in sirri kake so na jama'a, ka zo ka kankari sassaƙen tumfafiyan nan, ka kankare shi idan ya kankaru sosai, sai ka je gida ka daka shi. Idan ya daku ya zama kaman hayaƙi, sai ka zo ka tofa masa yawo dudu kafa 12,000 a ciki. Na rantse da Allah, in so kake ka soyu a zukatan kowaye ne a duniya, kowaye in za ka yi alaƙa da shi, Allah ya ɗau soyayyar ka ya sanya a ransa. To idan ka gama wannan, ka kankare shi, ka je ka daka, ka tofa yawo dudu 12,000, sai ka je ka samu turare kamfani turare, sunan turare ne kamfani, ko a ce dan kamfani wasu, amma an fi kiransa da turaren kamfani. Sai ka zo ka diga akan wannan. Kai, in aure ne baki ba, in kin shekara 30, in aure ne, kasuwar ce, ko meye ne ya tsaya, in dai mu'amala ce ake so ai, kai ko kai dan siyasa ne ko kai dan kasuwa ne, sirrin nan zaka iya yi. Idan ka yi, zaka na daukan wannan hayakin kullun da daddare in zaka kwanta, ka turara jikinka ka kwanta, da safe kai wanka. Na rantse da Allah, kafin wannan hayaki ya kare, zaka ga yadda Allah zai ma. Kuma dadin dadawa, shi din jalabi ne, yakan bude lamura. Wanda lamaransa ya kulle kuma zaka ga Allah yana ta buɗa albarkacin sirrin yawo dudu. Na ba da shi saboda manzon Allah.